yarinya in aka aure ta to da ta ga miji zai mai da ita baiwa to ta mai da shi bawa. In ya kai hannu yin wale gaura wata. Gidan Zawarawa. Mazan ne basu da tabbas yanda kika san a teburin cata aka ciyo su. An yi miki faɗan. Kirama mana. Ni kike gaya wa haka? Me kika yi ma kike tambaya ta? Amma ba ki ba sanin cewa kun gurma jiya ina bace da yau. Kana ji kana ta maka wani ma ba. Gidan Zawarawa ta kwakiya da turka-turka cikin sa lallai zai bambance maka menene bambancin zawara da kuma ɗan mata aka zalika idan aka samu kunnan kashi menene dalilin haifar da su. Gidan Zawarawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam ta cuce ni ta kashe min aure. Kai ma Allah ya shirye ka. Dan kai ma din kana bukatar shirya. Ni abun Allah nake neman tuba ba gun wani kato ba. Kato? Ni me kata? Shafa ka ji. Ya tinga kuma ya ba su goyon baya mahaifinsu ne amma kuma kashi daga misali ya daura kuya ne ta tana ci masa ganda. Menene sirri kuma menene dalilin haka? Ko alkali ne ina sai da kyana ko shari'a za ake ji. Ta ne sai mun kazaki ne zabga mata bariya. Gidan Zawarawa kamfanin Kintata TV suka dauki ranka muku wannan katatan shirin mai suna Gidan Zawarawa. Wanda yasa kuka da Zawarawa ne? Me matsalar ku da su? Baka zuwa ka bada ka karbo bashin kaza? Bana nawa ne zaka maida mu? Kura ce ke da za a karbo bashin kaza? Gidan Zawarawa. Mashirin shirin Sabi Abdullahi Bichi ba da umarni Ismail Khalil Ja'in Mahi. Gidan Zawarawa. Kawo ki tawo gida. Duri ne. Akan mahaifiyarka zan huce. Na rantse da girman Allah mugun tsinan na duka zan mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne zaki daga asan ma. Da na kawo masara cewa ne ita za a rika ci kullum. Kowa ya so sai aure ni sai ce gidan mu ba sa zama aure. Turkashi lalle kan in nan aka fara. Turkashi lalle ko an dauko ruwan dafa kansu. Turkashi lalle mahaifinsu shine uban tafiyarsu. Turkashi a ina gidan zai kare kuma daga ina ake bude kofarsa. Gidan Zawarawa. Zawara nan uwar san banza. Allah ya baka sa'a. Haihuwa ta kai? Ta zo kaina tana mun faɗa. Bashir sai ka sake ni. Ba zan sake ki ba. Bashir sai ka sake ni. Ba zan sake ki ba. Bashir in ka haifi cikin iyayenka. In kai dan halali ne. In kai haifaffe ne cikin Saude da Abubakar. Bashir ka sauwake mu. Wannan shiri na Gidan Zawarawa dama ce ta musamman da zaran ya fara fita kuna iya samun su a duk gurin yan downloading da suke fadin kasar nan baki daya. Gidan Zawarawa wani gidan sai mai mukulli.